A'a, uwar ɗaki uwar marayu ta kawo ki lafiya dubu jiran mutum ɗaya. To ai haƙuri fa karki ce Billy Love 24 ta takura miki. To ka ba wani abu ne yasa muke miki wannan interview akai ba, saboda masu kallon ki da sauraron ki kina ƙara wayan musu da hankali akan abubuwan da suka sige musu duhu. To in tambayar mu ta farko za mu iya fara ta nan? A'a. Akwai farfajiya na je in zauna sai dai ka biyo ni gurin sai mu je mu yi magana da zamu ko? To kyamara ta dai tana kanki uwar ɗaki ta kawo ki lafiya dubu jiran mutum ɗaya. Kina bayarwa ke ma Allah na baki, to Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ai kamar uwan marayun da ake kira uwan marayun ce ta gaskiya. Ni ma marayu ne ce. Gaskiya ne. Kuma duk wanda ya taso a cikin maraici to dole ya zama uwar marayun ta gaskiya. Kuma duk wanda ya fi masa sai ki ga Allah ya ba mutum. Gaskiya ne. To yanzu me ya faru, me yake tafiya? Yawa magana ce take ta tashi a gari, ana ta magana, ana ta yama ɗiɗin zance. Wai shin yanzu ba kwa tare da Adam Zango ya guje ki? Wai shi ba ya samu abin duniya ya ce ke ba uwar ɗakin sa bace, kawai da kina ta zancen ki ne. Wai shin da gaske ne ko ku a'a? Ko kaɗan. Kawai jita-jita ne. Mutane na roman baka. Amma ni gaskiya Adamu bai taɓa min wani butulci a rayuwa ba. Saboda duk wanda ta sha ya san butulci ba halinsa bane. Kuma ni bai taɓa guduna a kan abuwa. Ko yanzu abu ya kulle mai kai zai kira ni. Zai tambaye ni abu kaza ya kulle mishi kai. Amma ta yaya zai yi warware sa? Ka san ana duba kwakwalwan yaro da babba ba ɗaya bane. Abinda ni zan hango. Kasa shi ba zai hango ba. Gaskiya ne. Haka ne? To haka rayuwa take. Sai da matsalolin da suke ta faruwa a yanzu. Akan surun da aka ji mutane suna akan Adam Zango ne da wani yaro na shi ma sana'a 10. To akan su ne korafin su ne na dindindin da baya karewa. Okay, sana'a 10 shine wanda daga shi ma ana posting din hotunan su da Adam Zango a ce kishi kiki suke yi a tsakanin su a tsakantake a matsayin zamantakewar da kuke tare da su. Haka ne, saboda ni ma ban sani ba, amma sai ina na hau network haka na shiga su Facebook, Instagram kan ga ganin hoton su an hada ana ta post. Me fa na ga wai ashe wai a kaina ne ma ake rigima, ni kuma ban sani ba. Gaskiya ne sana'a 10 yaro na ne. Adam Zango yaro na ne. To amma min shi sana'a 10 yana da kishi da Adam Zango. Saboda duk lokacin da na siya wa Adam Zango mota, shi ma zai sa rigima lalle sai na siya mai mota. Amma abin da nake sana'a 10 ka sani. Mota nawa na siya maka kafin na fara siya wa Adam Zango. Sana'a 10 Saudiya ɗaya na kai ka Saudiya so 7 a rayuwa. Ina kai ka Saudiya so 7 ka je ka dawo so 7. Ai na maka komai. Kina so ki ga masu kallon ki cewa shi sana'a 10 da yake garin Akure, kina so ki ce shi ma dai da bazaki yake taka rawa kamar yanda Adamu Zango Kaduna shi ma yake taka rawa da bazaki kenan? Gaskiya sana'a 10 da bazata yake taka rawa. Saboda idan ba zan manta ba, ina ganin sana'a 10 shi na fara siya wa motoci kafin na fara siya wa Adamu. Sana'a 10 dashin farko na siya mai Golf 3, na siya mishi Sharon, na siya mai Honda, yanzu yana hawa 406 kuma duk ni na siya masa. Amma hankalinsa ya saboda na siya wa Adamu watan jan mota, na wa Adamu wancan gida, hankalinsa ya tashi. Gida ne wa Adamu, mota na siya wa Adamu. Kai fa Saudiya fa so 7 ina kai ka Saudiya, me kake bukata ne maka? To shi ya sana'a 10 cewa ya yi Saudiya nan da yake zuwa an kai shi ma baya wuce sati 1 kwana 10 sai ya da, saboda uzurinsa da yake da shi, kuma dole ke kuma sai ki kara mai da shi. To me yasa hakan kin ya da kike kara mai da shi? No, ba za ka gane bane. Ni ina kai sa duk lokacin da kai sa ina kai shi Umara ya je ya sallah. In ya gama sallansa zai dawo. To kuma in ya dawo akwai wasu business da nake yi, dan ina daukan wasu kaya ina kaiwa Saudiya, ana kama wasu kaya nan. To bai aka sari shi ka tashi zai ka san mutum zai mutu bai saba ba sai ya dawo. To ni sai in mai da shi akan ya dauko min wancan kayan ya dawo min da shi. Ka dalilin da yasa nake kai sana'a 10 Saudiya akan kari. Har zamto na kai sa shekara so 7. Amma insha Allah baɗi mai zuwa daga baɗi in Allah ya yarda da albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan fara kai Adam Zango Saudiya har sai illa masha Allah. Insha Allah shekara mai zagayawa war haka Adam yana Saudiya zai je sauke farali ya ga ɗakin Allah ya roƙi duk abin da yake so a rayuwa, saboda Allah ya bashi, dan Allah ya bashi amma ya ƙara masa. To yanzu kina so da ki ƙara gaya wa masu kallon ki kuma ki ƙara wayarwa da jama'a hankali
Adam zango da sana'a goma su ne babban yaran ki kenan? Tabbas Adam zango shine babban yaro na Akanewut. Sana'a goma shine babban yaro na harkar gida. Mai kula min irin da gidajen haya na, motoci na, gurin irin business dina ne shi yake kula min da su. Amma ni abin da nake so in faɗakar da mutane, ku daina ɗaukan jita-jita akan abin da ba haka ba abin da ya haɗa da Adamu har gobe yaro na ne shi, kuma yana tada ni, kuma ni bai taɓa mutunci ba. So da in kuka duba ni a lamarinsa ba ma ni ba da nake uwar ɗakinsa, kuma da kuke mafi akasari mutane suke yara ƙarƙashinsa, ai yana muku adalci. To ina kuma da a ce uwar ɗakinsa butulci ko kaɗan, shi bai gaji butulci ba. Yanzu ina gaya muku kamar ina ganin wancan wata ne ko da kaman da kai ne na fira ko? Da ni ne. Yawa da kai ne fira ko? Yayin dai bangaren hira ke ne, to ni ne akan gaba saboda ni na fi kwarewa a wannan fanni na bangaren hira da ke. Masha Allah. Uwar ɗaki. To masha Allah, to a firan da nayi da kai ina ganin firan cewa saboda san al'umma da yake, shi mutanen kiran su yake. Haka ne? Haka ne. Shi ke kiran su zo inda yake so da san darajar su. Siris yake yi. Kada ku manta fa waɗanda duk yake sirri da su ba yan fim bane, dan mafi aka san su ba san su ba. Haka ne? Haka ne. Kuma yara da ko inda a kanu din ma ba komai bane, wanda ake gani a harkar kanu din su ne wulakantattu, shi kuma ya dauko yan tasu ya daraja su, yake fim dinin da yake da su. Nan yazo ya same ni yace mun Hajiya bilkisu marayu ce, na ce akwai wani fim da nake so na taimakon yaran da suke cikin kanu wanda ba a san su ba, wanda kuma suna son harkar fiye da yadda ba kwa tunani, kuma su suke son harkar da gaskiya, suke kare mutuncin harka da sanin darajar harka, amma ba ta su ake ba, saboda su ba ke faruwa. Kar ka manta yace min ga waɗanda a zo a yi fim din nan. Na ce mai to dai ka mun tsarin yaran da asa, na ga ba wanda na sani. Na ce ya kamata ya sa Hadiza Gabon, su Jamila na gudu, su Fatiwa Sha, su kai ga su barauniya, na ce a ɗauko su a sa su a harkar fim ɗin nan shine zai tafi. Wallahi ya ce mu kar a sa su, a bar su a sa yaran da suke buƙatar taimako, so da a duniya akwai wanda fa sai an sun yi harkar fim ɗin nan za su abin da za su surfa kansu asiri har sai makawo iyayensu da yawa, wanda kuma a ɗauke su da daraja ba. To yanzu ta ina zan yi ta ɓata shi? Mutumin da ke son al'umma irin haka, ka gaya mu zan yi da aulakanta shi? Ba zai yi ba. Shi yasa wasu ke ganin kamar wai a harkar kanitu wai na fi son sa ko na fi kulawa da shi. A'a, yana da son mutane a ransa, kuma ya san darajar mutane. Zai wahala ka je ka kai mai kuka bai biya maka bukatar sa. Kusan me dalili? Saboda halina ne ya dauko. Halina ne. Saboda tun da na taso a haka ne, ina da son mutane. Saboda mutum rahama ne. Ba da wulakanta mutum duk wanda kake, ni ba zan yadda in wulakanta ka ba, saboda mutum rahama ne shi. Haka ne? To dan me zan yadda in wulakanta shi? Sai ya biyo halina da kuma tarbiyyar gidansu da aka bashi. Ka san akwai wanda fa tarbiyya daga gidansu yake tasowa da tarbiyya. To masha Allah na fahimci Adamu ya samu tarbiyyar bangaren iyayensa. To shi yasa da yazo sai taso da tarbiyyarsa. Akwai wanda da dama wanda suke harka wanda ba san darajar mutane ba. Haka ne? Akwai wanda yanzu da dama wanda suke zuwa harka, yanzu ina ganin da ka shigo kaga wata mota da ta fita. Ga ta. Wani director ne yazo. Akan bashi kudi zai film. Ma saboda bai san darajar mutane ba. Kusan ba ta shi nake ba wallahi. Saboda ba zan iya ba su kudi na. So duk harkan da ba za ka taimaki al'umma ba, to ba zan baka ba. To da haka ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma wannan tasha taku mai albarka wato Billion 24 ina muku fatan alkhairi 100%. Kuma ina jin daɗin hakan da kuke yi da mutunta da kuke yi, ina jin daɗin haka. Kuma wato ɗan jaridan da yake ɗaukar bidiyon wato Ahmad DZ Hausa TV ko? Ina alfahari da kai ma da tashar kuta DZ Hausa TV. Saboda a kwanaki na ga kuka ta interview da ni ina gani ko? Gaskiya haka agai. To masha Allah, nagode zan bar ku lafiya saboda na ga da zamanin kuma zan dan shiga ciki, kasan yanayin akwai matsalan, ina dan fama da matsalan kafafuwa. Wallahi ai ku dama yan hutu sai da hutu. Ai lamarin da mu gode wa Allah. To Allah ya shige gaba. Amin ya rabi. Da ya jagora mun gode. Me gadi.